Assalamu alaikum ɗan uwana mata, ne mana albishir da samun wani tagomashi na alkhairi, wato wani sabulu ne gashi Yoruba Love. Wannan sabulu ne mai kyau, yana amfani ga mata, yana inganta wa mata, yana maganin infection da wasu cuce-cuce na mata da suke damun su. To wannan sabulu sirri ne mata, ne muku albishir, ina kuma yi muku shara da cewa ku nemi wannan sabulu. Kun gan shi, sabulu ne ingantaccen sabulu ne mai amfani gare mu mata. Ki gwada ki gane bambanci, ki gwada sabulun nan ki san matsayinki na ya mace, ki gwada sabulun nan ki tabbatar da cewa ke mace ce ingantacciya. Amfani da wannan sabulu shi zai kara miki inganci. Mata ku nemi wannan sabulu, ingantaccen sabulu ne mai kyau, sabulu ne mai ma'ana, an yi shi musamman don amfanin mata. Mata ga naku Yoruba Love, amintaccen sabulu mai inganci, ku neme shi.